masu ba mu su ne namu kuɗi sun fi yan uwa a gurin mu masa dan mu fada mu ashe inkiya ce wannan fa akalla telan gayu ta ko ina kana kada gayu baka shiri da ƴaƴan mayu domin kana da safin yawo kai wai gane ni domin ba an saka na hauni a fuska dai ana kaunar ka a zuciya kamar a kashe ka da ka iso a masan banka da ka wuce a yau zagin ka abin yana ban haushi wai kyale su hali mutum ko shi ne jarinsa wallahi karka ji komai wai abun mamaki so ya sani na kasa aiki kullum ina a kwanta daki gefen gado kamar wani sarki ba ni san wutar lantarki domin ido yana hayyaki wai kallo hakuri jarrabawa ce wannan wata rana sai labari yanzu ma labarin ne amma ya zama riba domin na gane mai sona da wanda ke mun zamba kasan sai hanyoyin wali da kowa za ya fita yanzu ba hanyoyin wani na gane mai yi mun takarifta ashe wane ne wannan faɗan shi na mai wankin barko dan ya san wuta ya tako a yan uwa kun ji batuna dakata karku yau haka kun ji ba batu na bugar zana dan adam ba a in masa kunji kun sani ko watan wata rana inuwa za ka ɗauko shi ka kawo shi ko ya saka a rana dan adam ka bar shi da halinsa kun gane batuna domin an yi mini ne dai san ban ji da daɗi ba ji wai wai kun ji ku gane batuna kar da ku ce wa mutum komai dan adam kyale shi da halinsa bar shi da halinsa ba batu na ɗaukar fansa haka ne batun auta wai mun barsa da halinsa babu ɗaukar fansa haka ne zancen ku ana tuno da 'ya'yan sulku su so a baya in shiga uku sai rabbana ya sassa tasku gani ga wani ni na shaida ya ishuwa na tsoron Allah yan uwa ku gane batuna za mu koma ga Allah a nufina jiwai anan zan koma ƙarshe yana kiran al'umma ya yi ka irin na salama kar zuciya ta samu a koma ƙarshe mu zo muna ta